Sake gaya mana cikakken sunan naka. Sunana Muhammadu Mamman Kayel. Yawa, kamar shekarar ka nawa yanzu da haihuwa? Shekara na 73. Wace sana'a me ya kawo ka nan Kalaba? Allah ne ya kawo ni nan Kalba maganan yankan farce. Ka samu shekara nawa kana wannan sana'a? Na samu shekara 44. Kawo yanzu ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Tunda ina da lafiya, ina ci, ina sha. Kamar daga cikin tsofaffin shugabanni da suka mulki ƙasar nan zuwa na yanzu, ko akwai wanda ka taɓa ma yankan farce? Babu wanda na taɓa masa yankan farce. To kamar wane yankan farce ne ka yi ka samu alherin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba? Lokacin nan, lokacin Gawan. Yakubu Gawan, na samu alheri, har yanzu ina tare da shi. To na gode da wanda kuka tattauna, bari in ɗauki hoton.